yarinya ta yi kama da ke wai sai a ce ka yi zihari. Wannan shirme ne, ba a yi fassara daidai ba. Zihari shine ka kamanta matarka da uwarka, ba kama ta fuska ba. Akwai matar da zaka auro ta yi kama da uwarka, sai ka zo ka ce kai aiko wance wallahi kin yi kama da babata. Wannan babu laifi duniya da lahira. Amma ma'anar zihari da Hausa, anti alayya ka zahari ummi, in na sadu da ke kamar na sadu da uwata. To in ka gaya wa matarka haka, to haram ne ka sadu da ita. In ku kana son ta halatta, za ka yanta bawa ko ka ciyar da miskinai 60 ko ka yi azumin wata 2. To wannan mutum sai Abu Dauda ya ruwaito hadisin shi, sahihin hadisi. Azumi ya kama sai yau matar shi irin haka, wai tsoron kar matsalan nan ta afku. Ya zo yana cikin azumi da rana tsaka ya sadu da ita, kun ga ya biyo shi kafara. To gudun kafaran nan sai ya sa wannan kadarko tsakanin shi da matar. Ya ce wata rana dare ya yi, ita kuma matar ta kwanta, irin ta yi kwanciyar wawa, nan da nan ta buɗe cinyoyi ya ga abubuwa kai ba zai iya haƙura ba sai ya wuce. Shikenan a'udhu billahi, shikenan ya tafi ƙauye ya tambayi malaman ƙauye kuma Allah ya musu baki. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Malaman ƙauye, mutanen ƙauye baki ɗaya Allah ya ce sun fi kowa kangarewa Allah, kafirci da munafunci. Sun fi kowa jahilta sunna da manzan Allah ya karantar. Je ka ƙauye ka gani, jahilin bariki shine limamin ƙauye. Jama'a mun gane wannan da kyau. To shi kenan malaman ƙauye ina fatawa suka ce aikan fatawa ita kenan sai dai ka yi ainihin kafara, babu sassauci. Ya ce babu hali, suka ce iyakar karatu kenan duniya da lahira ba yadda za a yi. Ya ce ba zan iya ba, suka ce ba wata magana kawai. Sai ya sira da jikin shi ya gudo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Madina manzon Allah na da rai ka zauna malaman ƙauye su kashe ka? Ya zo ya Rasulullahi, kaji tsautsayi da ya faru, ya za a yi? Manzon Allah ya ce kana da wuya da za ka yanta bawa? Mutumin aka ce mai raha ne. Ya ce ya manzon Allah, duk duniya in ba wuya na ba wallahi ban mallaki wuyan kowa ba. To za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce ya manzon Allah, gidana jiya da yunwa aka kwana. To yanzu ya za a yi? Sai ai kai azumin watanni 2. Ya ce ya manzan Allah, kana ga kajagan nan duk wata 1 ne ma ya saka maka, balle wata 2. To ya za a yi? Sai manzan Allah ya ce ka je ƙauyen ku ka samu wakili na da na ce ya tara zakata, ka ce ɗiba ya baka kai kafara, kuma kafarar ka ci. Shi ne ya koma ya je badalar ƙauyensu ya tsaya ya ihu, jama'a suka taru. Lafiyawa ne ya ce wallahi daga wurin manzon Allah nake, na samu kuncin ra'ayi da muguwar fatawa a wurinku, na je wurin manzon Allah na samu sauki. Manzon Allah ya ce a ɗibi zakkakku a bani in ci, ita ce kafara. Kaga sauki wurin manzon Allah. Haka alfazazi ya ce minal abi ahna wa minal ummi arhamu. Manzon Allah ya fi babanka tausasa maka, manzon Allah ya fi uwarka jin tausayinka. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To abinda ake cewa ya jama'a, ku dubi matsalan nan, kar ku je ku fahimce mu da kuskure, ku ce ai ma an halatta kana ɗakin wance ka shiga ɗakin wance ka je ka sadu da ita. Abinda muka ce maka wala qad wassayna alladhina utul kitaba wa iyyakum an taqullaha, ka ji tsoron Allah. Ka shiga ɗakin wance, shari'a ta ce ya halatta, kuma ko muktasar ma ai ya ce babu laifi. Kana ɗakin wance din ka shiga wance, su ma malikiyan kenan ba su haɗu ba. Muktasar ya ce kana ɗakin wance za ka iya shiga ɗakin wance, yana cikin muktasar. To hadisi ya tabbatar. To sai ka shiga don wata bukata, kun haɗu da mahaifinta ne, mahaifinta ya ce kaza ka samu wance ku tattauna kaza. Sai ka je ba ranar girkinta ba, sai ka je ka yi mata sallama, sai ku shiga ɗakinta ku zauna ku tattauna tsaf. Abin da ake ce maka ka je tsoron Allah. In kai wani magudi a nan, ita waccan bata ganka ba amma Allah ya ganka, shikenan. To in larura ce ta kama, to kar kai abin a ɓoye. Dan in kai abin a ɓoye, ka fita da buta za ka je fitsarin ƙarya, ka je ka shige ɗakin wancan ko kulla kofa, duk ta zo ita kuma za ta fita ban ɗaki ita ma sai ta ga silifan ka san wani lokacin wala ta'rifan nahum fi lahanil qawl. To sai kai tintiban alƙalami sai ka aje takalminka a kofa, kaga kayan abin nan kenan, asirin ka ya to yanzu ta gano ka tsaf. Sai kaga an ce kula ka tsakar dare ana algungumi, munafiki ba za ka iya magana ba. To me ya kamata ka fito ƙarara, ke wance kina da larura don haka kaza. Abin da ya kamata kenan jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Amma ka ji tsoron Allah, in ka zalunci ɗaya cikin matanka akan ɗaya, wallahi ka ji manzo Allah ya ce ranar kiyama za ka tashi da paralysis, shanyewar jiki, ko a nan duniya ba ka san shanyewar jiki balle na lahira.
ka san fa ba yadda za a yi dan uwa jikinka ya shanye a kiyama kuma ka tafi aljanna. Ba a shiga aljanna da shagidewar jiki, ka san wannan alama ce ta cewa wuta za ka tafi. To wajibi ne mazaje su ji tsoron Allah akan wannan. Sannan magana ta gaba wadda tana da matukar muhimmanci, mazaje su san cewa duk abin da kake to ka kaddara cewa Allah yana kallon ka. Waɗannan mata Allah ne baka amanar su a hannunka. In ka zalunci wance, ka zalunci wance, ka ainihin zalunci wance, wallahi duk gaba ɗaya Allah zai fitar musu. Ke kuma da kike saurare na ko kike kallo na a yanzu, wasiya ko nasihar da nake miki ita ce, duk sanda kika samu kanki a halin miji macuci, wallahi ki haƙura. Wallahi ki haƙura. Duk sanda mijinki ya zan ya siyo kaza a ɓoye ya je ba wance, yayi kaza ya ba wance, yayi kaza ya ba wance, wallahi karki damu. In kika bar mutum da Allah, wallahi Allah ya fi ki karfin da ke zaki kwato da kanki. Kina nan sai Allah ya tona asirin shi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan kika sa mishi ido akan haka, kina nan sai ta fashe tsakanin su wata rana. Isu sai kin ji suna rikici. Ba kai ka sayo min wannan rashan ba saboda munafunci kace wai in ce wai babana ne ya baka ka kawo mini. Jama'a mun gane wannan da kyau? To saboda haka kaga ka tsaya tsakaninka da Allah, ke kuma ki tsayo. Kuma duk sanda kika samu kanki a halin kunci, wallahi ki rinka hakuri. Ga wata baiwa Allah can da Allah ya isharar ta cikin suratul nisa'i. Hadisin Bukhari da Muslim ya zo ya fassara ta, ita ce matar manzon Allah mai suna Saudatu az-Zam'a. Da Khadija ta rasu manzon Allah sai sake auren wata dattijuwa, ita ce Sauda. Ya aure ta ana nan sai kuma ya auro Aisha, budurwa mai danyen jini. Shi ko manzon Allah mutum ne mai raha, mai annuri, mai annashuwa. Dan haka yanzu ya auro budurwa, bai sa shi ya zama dattijo wai kawai sai ya zauna sai dai zikiri sai karatun alkur'ani, a'a, har share tsakar gida akai suna wasa shi da Aisha. Duk sanda mutum ya auro amarya, ke uwar gida ki natsu. Wallahi ko sabuwar riga ka kai wa tele ya dinka maka, kana da rigar naira 10,000, ran da ka kai wa tele ya dinka maka ta naira 500, sai kaga kana tsima akan waccan ta 500. To balle yana tare da ke shekara ku 30, shekara ku 50, yau sai yo wata sabuwa, ai dole ne zaki ga dan tsalle-tsalle dan kaza, sai ki daure. In kika kasa daure shi ke ja sai a sake ki, sai a ce kun ga daga yin amarya ya kori tsohuwar matar shi, kuma ke kika kori kanki. Ki daure. Duk wannan gwadaran nasu ba su wata uku, yana ganin ta fara amai ta fara tumbudi, shi kenan ya manta da ita kuma sai dawo da tsohuwar zuma ake magani. To amma ke sai ki kasa daurewa. Sauda din nan da ta ga abubuwa ya kai ya komo, sai ta fara fahimta kada dai mutumin nan ya sake ni, kada dai fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ni. Ba zuwa ta ci kwalashi ba, ba tafiya ta kai kara ba, sai ta tsaya ta amfani da dadewarta a duniya, sai ta kawo basirar bari in tarbi mutumin nan mu yi sulhu. Ta ce ya manzon Allah ka rufa min asiri, in zauna ina matakka a duniya, in tashi ina matakka a lahira, ya fiye min alheri da a ce daga baya ka aure ni kuma ka sake ni. Don Allah, na ga ka auri yarinyar nan ta ɗauke hankalinka, to kai min haƙuri ka ci gaba da zama da ni a matsayin matakka, amma in wata ya kama in kai kwana ɗaya a ɗaki na ya isa, saura kwanaki 28 ko da 9 ka je kai a ɗakinta. Manzo Allah ya ce kin yafe? Ta ce na yafe, wallahi na sadakar na yadda ni dai in zauna in mutu cikin aurenka. Haka ta zauna, ta zo aka yi wannan sulhu. Don haka ko da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure mata da yawa daga baya, ranakun ainihin da suke na Sauda ne sai a kwashe rabi sai a baiwa Aisha, tunda ta kyautar mata tunti. Sai da Allah ya saukar da Qur'ani a kanta, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada, in wata mace ta ji tsoron mijinta zai kauda kai ko zai sake ta ko zai wulakanta ta, fala junaha alaihima an yasluha sulha, babu laifi su tsaya su sulhu. Na'am was sulhu khairun, Allah ya ce yin sulhu din shine alheri. Sulhun nan ki je ki karanta tafsirin Qurtubi, tafi ka je kai ma ka karanta tafsirin Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce tunda dai Allah ya ce was sulhu khair, ya kawo shi da alif da lam na jinsiyya, to duk sulhu alheri ne. Yana tare da ke shekara ku 30 ko 20, yau sai ya auro matar shi yar gayu ce, yar kaza, za a dauke ta aje yawo nan kakkita da bala'i, in kika ta da bala'i zai kare kanki. Sai ki natsu, in kika natsu sai a zauna a yi sulhu.
menene za a sai miki, a sai ki ce ni kam a biya mini kuɗi in tafi in je in hajji ko in je in umra ko a biya mini kuɗi in gina wata makaranta ko a yi mini kaza. Akan me sai a ce akan ki sadaukan mana da kwanakinki. Ke me zaki da shi yanzu tun kuna saurayi da budurwa? Ita da ta zo ta same shi ya manyanta da furfura da tamoji. To in kika haƙura aka yi sulhu ɗin nan sai zama miki alheri. To amma mata ba sa tunani akan irin wannan. Sai ka ga mace an shekara 40-50 da ita, wai sai ka ji an ce an sake ta, tana da 'ya'ya da jikoki da ta taɓa kunne, ke da ake jiran a ɗauko rikici a kawo miki kin zama kotun duniya, kuma wai ke ce yau kuma kika tafi kai ƙara ina, duk dattijan da zai miki sulhu babu shi yau a duniya. Sai ki koma 'ya'yanki 'yan secondary school 'yan primary suna cewa mama dan Allah ki haƙuri ki dawo, dan Allah ke baki abin kunya ba. Duk me wai rashin dangana, wai ya za a auro wata a wulaƙanta ki. To Saudatu dai kuna jin ga abin da ta yi, kuma kuna jin yaban da Allah ya mata. Yanzu Saudatu tana ina, tana aljanna. Da ta sake ta yi asara ta ba gidan manzan Allah, wallahi aljanna sai an yi canke da ita, sai an yi na janje ni gidan gwauro ko ta samu shiga ko bata samu shiga ba. Amma babu shakka yanzu Saudatu na aljanna sakamakon haƙuri da ta yi. To mata ba su da wannan haƙuri. In wani shedanin ya haukanta shikenan sai ta ce in sama da ƙasa za ta haɗe ai ba sama da ƙasa ba za ta haɗe saboda ke ba, sai dai ke saman girarki da saman leɓen ke haɗe, wallahi shine a sake ki. Allah ya kiyaye. To malam da yace aw raghbatuhu fi tawtidi alaqatihi bi usratin muayyana, ko kuma shi wannan miji yana son ya ƙara aure ne saboda yana son ya ƙara ƙarfin alaƙar da ke tsakanin shi da wasu. Misali a wane abokin shi ne, wane suna zumunci tun dadewa, sai ce ni ko barin auri yar wane ko kanwar wane ko yar uwar wane dan alaƙar zumunci ta ƙara ƙarfi. Kaga dalilan aure da ke sa maza ke ƙara aure malam yake kawowa. Aw ghairu zalika min al-umur, ko kuma wasu al'amuran dai daban na daga ciki da dama waɗanda ke sa mazaje su ƙara aure. To duk in aka samu irin waɗannan dalilan ko wasunsu mai gida ya ce zai ƙara aure ki da su, kada wannan ya sa ki zabura wurin boka ki je ke ce kaza ke ce kaza ke ce kaza ke ce kaza. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga bokanci da sharrin bokaye, Allah ya tsare mu daga sharrin mata irin waɗannan masu zuwa wurin bokaye. Waɗannan abubuwan ba za su samu ba jama'a sai fa an tsayo anewa matayen nan wa'azi. Malaman islamiyya masu karantarwa islamiyya, malamai da ke tara mata su ne musu laccoci, in aka samu dama a rinka wa mata wa'azozi akan irin waɗannan abubuwan. Duk sanda mata suka taru, wata mata ba ta zuwa wa'azi, amma in aka ce yau ta biya kuɗin aikin hajji ko umra za ka ga ta zo wurin wa'azi. Wata mata in ta je makka za ga tana zama wurin wa'azi. To in aka sami irin waɗannan kai malami in ka zo sai kai ta sako abubuwa, kai ta tattaɓo abubuwa ka ne musu wa'azi akai, ba dan komai ba sai dan a samu gyara insha Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.